Alaikum and hello everyone, welcome back to my channel. In today's video I'll be showing you how to make this beautiful Kajiji you are seeing here. If you're just stopping by for the first time, please subscribe. If you're a returning subscriber, thanks for joining the fam. Okay, and this video will be in Hausa because someone asked me to make it in Hausa for proper understanding. I hope it's okay with you guys, but if you don't understand anything, just comment and then I'll explain it better. So this is yarayara and these are the oils I'll be using in making my kajiji. I have Duaa jannah, layla to Sahara, I have a little sultan and then nada. Okay, so you can use any oil you like. This is my sandalpowder oil, the undiluted one. So I'll be using just 4 oils in this kajiji. Okay, so a wannan kajijin da zan yi muku yau zan yi amfani da mai kala 4. Akwai sandaliya, nada, du'a'ul janna, amma nada, du'a'ul janna, sandaliya, amma na manta ɗayan, amma za ki iya amfani da duk turaren da za ki iya amfani da kowane irin turare da kike so, amma kawai ya zama yana da ƙanshi. Kuma kafin in fara haɗa mai ɗin da nake zubawa yanzu, na zuba misik, na zuba Lubban ɗina, na zuba Jawi, dukka cokali ɗaɗɗaya, ba su ma kai cokali ɗaɗɗaya ba. Kawai bidiyon da na yi da na zuba su duk na wannan, na samu mistake na yi deleting nasu shi yasa babu a nan. Da na zuba kuma kafin na zuba na daka dukkansu kafin na zuba. Za ku ga dai fari-fari dai a cikin kajijin. Kafin ki fara zuba duk kayan haɗin dai za ki gyara kajijinki. In kin samu kajijinki ki zo ki gyara, ki bankace shi don yana zama yana da datti a ciki. Sai ki bankace kajijinki, ki gyara shi, ki sinta dukka dattin da su itacen da suke ciki. Sai ki cire, in kin cire sai ki wanke, ki shanya shi. In kin wanke kin shanya kin tabbata ya bushe, sai ki kawo ƴar suganki kaɗan a wuta, ki zo ki soya kajijin a cikin suganki. Ba lallai sai kin jiƙa kajijinki da ruwan turare ba, za ki iya ki zo ki soya. In kin gama soya sai ki bar shi ya ɗan wuce, sai ki zo ki kawo misik naki cokali rabi, tunda dai yanda na yi nawa dai a nan dai cokali rabi, sai Jawi ɗina cokali rabi, Lubban sai na sa cokali rabi, amma kuma babban cokali ne. Kun ga dai kajiji na nan bai wuce gwangwani 1.5 ba, a nan kaɗan ne. Sai da na zuba duka gari na da 'yar sandal kaɗan sai na jujjuya shi. Yanzu dai a nan yarayara ne, za ki ga a farkon bidiyo wani roba green haka na zo na nuna shi, to shine yarayara ɗin dai. Yarayara dai ana sa shi a kajiji, yana sa kajiji yayi ƙanshi kuma yana sa kajijin ya ɗan daɗe in an sa a gida. Kajiji dai in ya samu haɗi dai za ki ga dai mutane suna ce yana da ƙarfi, yana da ƙarfi. Yes, kajiji dai yana da ƙarfi. Mu kam dai kwanan nan ne aka sani wai ana ma amfani da kajiji. Mu dai a ƙauyen mu kajiji dai ana sama wanda sun mutu dai ana musu turare da shi, amma dai yanzu dai zamani ya canja, kajiji ma ana sa a gida. Kuma gaskiya dai in mutum ya mutu shine ake turara mutum da shi kafin a kai shi kabarin shi. Okay, so da na zo da na kawo yarayara na sai na zuba yarayaran a ciki. Za ku dai gani su misik ɗin dai ban daka shi yayi liquis ba, don za ku na ganin ɗaɗɗaya dai a ciki in kin duba in kin duba bidiyon very closely. Sai ki zuba manki, sai ki zuba yarayaranki. In kin zuba manki sai ki zuba yarayaranki. Haka za ki na yi, kina ɗan jujjuya shi. Za ki iya ki sa hannu, za ki iya ki sa cokali, za ki iya ki yi yanda nake yin shi. In kin tabbata dai komai ya shiga, ya ji haɗi, ya ji mai, amma ki tabbata mai kyau, ba maiko za ki sa dai. Maiko dai yana ɓata turare dai, amma in ka samu mai kyau to, amma dai ki samu manki kala-kala masu kyau. Akwai mai da
wasu dai suke yawan amfani da shi in za su yi kajiji. Ni ina sa kowane mai dan ba ko ina za ka samu irin mai ɗin da ake sa. Kowane turare dai yanda muke yi dai a gida, kowane turare dai yana da man shi da ake sa. Kin ga dai za ki bambanta turaren Maiduguri da wani turare. Wasu dai yanzu ne da zamani dai ya canja sai a sa su. A nan sorry na sa sandal powder. Sandal powder na da na zo sandal balls ne na zo na yi crushing nashi sai na zuba a ciki because na samu dai sandal powder na ya ƙare sai na ga kuma ina son in sa sandal powder sai na zuba sandal ball na wannan na yi crushing guda ɗaya sai na mixing da shi. Wannan kajijin kam dai ya samu haɗi. Na yi shi kaɗan ne nan ma wata ne ta ce min tana son kajiji kuma ban da shi kuma kawai na ga tunda ban ma yi bidiyon kajiji a channel ina kawai in yi kajiji in kawo muku kajiji dai kuma ku zo ku yi shi ku yi trying ku nuna min result ɗin abin da nake so. Kuma duk wanda yake son full classes dai na turaren wuta ina yin classes na turaren wuta. Muna yin packages na amarya. In kana son package na amarya za ka iya ka yi chatting ina zan ajiye number na a description box kuma ko link na WhatsApp ina a description box sai ki zo sai za ku yi min message. In ka gama sai ka ɗan ma turaren ka kwalliya dai. Kwalliya dai yana da kyau. In ka gama dai sai ka ɗan yi mai kwalliya sai ki sa. Za ki iya ki zuba yarayaran ba sai kin yi mixing ba dai dole zai shiga cikin jikin shi. Kajijin nan ba magana da na ƙona kajijin nan wai. Wannan mama na ne tana ɗauka tana min bidiyo. Thank you mom. Abin da zan ce to in dai kun ƙona kajiji dai yana da ƙarfi sosai. In kin sa a toilet yana kama toilet. In kin sa a ɗakin yara yana kama ɗakin yara. In kin sa ma a ɗaki amma kajiji yana kanshi sosai. Kajiji dai ba a turara kaya da kajiji. Turara ɗaki ake yi da kajiji. Ni kam a da in zan ɗauka ball ɗaya na mama na sai in jefa shi a cikin kayana because yana da kanshi sosai. Bata sani ba za ta ce me yasa kajijin ta zai rage. Zan ɗiba hannuna sai in je in sa a cikin kayana in bari. Kayana kuma sai suna kanshin kajiji. So nan inda nake ƙona kajijin dai ina testing. Kun san dai ka gama yin turare dole sai an yi testing nashi. Gashi nan ina testing. Wannan sandal bange ne da na yi na zo. Duk mai son turare dai irin wannan dai ya mun message akwai number na description box. Okay gashi nan. Wannan dai da na yi shi dai na lissafa abubuwan da na kashe wannan kajijin da duka mai ɗin da na sa. Wannan kajijin na saida shi 1500. Ya danganta da haɗi dai. Kuma ya danganta da yanda ka siya kayan da mai. Turare dai gaskiya in za ka siya itacen turare ba wai lalle itacen dai suna da tsada. Itacen da suke da tsada shine su hawi, su sandal da gab dai kuɗin shi daban da sauran. Su ne masu tsada. Balle sandal ma yana da tsada sosai da hawi in dai masu kyau ne. Amma sauran dai suna da arha. Abun da yake sa turare dai yana kuɗi shine mai ɗin da ake sa. Dan in dai kana sa undiluted oils dai a turare dai to suna da tsada. Da kuma kayan haɗi su misik kan ba magana da farce. Okay so wannan dai mun zo ƙarshen bidiyon duk abin dai da ba ku gane ba.